Kaji ba sauki a waka kasan larabi ne, yaron in ya hau kiɗa fa kaman aljani ne. Irin wannan sauti wasan aljanu ne, daga jin sautin nan kasan na gwani ne. The year is ours, kai shekara. Mai gida aljanu. Shekaran namu ne na audio dalilin fasu ma muna borin da flow kuma ina. Aljanu ko? Yau zan muku iyan katako. Kalle mu ba aljanu bane. Barayin nama ɗaya mu. Baban mu ne ya ko mu sata nama ko? Barayin nama ko? Abin da iya. Baban na ku an yi gaji bai ku ba. Ya biyo sawu.